Umar, me yasa ka kyale Hajiya da Nafisa akan abubuwan da suke yi maka? Saboda kowane mutum dole zai girbi abin da ya shuka da hannunsa. Hajiya, me za ki ce? Kin ji dai abin da Umar ya ce. Da so samu ne dukkan mu a ce mu zama irinsa. Ba don komai ba, saboda mun ga samun kariya. Umar, ka ji dai abin da Hajiya ta ce. Tana so ta samu wani abu a wajenka. So da yawa kakan so abu, amma ba alkhairi bane a gare ka. Kamar ya, amma ai sai da suka sa ka fita a hayyacinka. Me ya dawo da kai daidai? La hawla wala quwwata illa billah. Ita ce ta maida ni cikin hayyacina. Saudat, kin ji Hajiya da Nafisa wai ba su taba sauyawa ba akan abin da suke Umar. Ke me zaki ce? Wallahi tun da ba su sauya ba, ba zan taba canzawa ba. Yawwa Umar, ɗazu ka ban amsa ta farko akan abin da Nafisa ta yi maka. Me amsa ta biyu? Na biyu, so da yawa mutum yakan kin abu amma shine alkhairi a gare shi. To ke Hajiya, sai ki haƙuri saboda Umar duk wani makircin ku yana tsallake shi saboda yana da basira sosai. Ba basirar shi bace take tsallakar da shi akan abin da muke shirya masa na makirci ba. MD, ka ji abin da Hajiya ta umarce ka da kai yi wa Umar. Ka san fa Allah ne yake tsare shi. Kai za ka ja da Allah ne? Kai ka ji wani kwado. Idan ba jahili ba waye yake ganin zai yi ma Allah wayo. To ke Hajiya, kin ji dai abin da MD ya ce ba zai ja da Umar ba. Wai saboda me kuke tsoron shi haka? Lafiyarsa da yammacinsa da dukkan dare yana cika su ne da ambatan Allah. Oke haka ne? To yanzu ke me kika fahimta a lamarin Umar? Na fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya. MD, ka ji dai abin da Hajiya ta faɗa. To ko za ka jarraba abin da ta faɗa maka? Zan jarraba abin da ta faɗa. Hello? Waye ke magana? Sunana Hajiya Nafisa. Ba dai Hajiya Nafisat ba, sai dai kice uwan makirsi. Faɗi matsalarki. Yaya na turo a cire mini kuɗi, amma har yanzu ba a cire ba, me yake faruwa? Ni ne nan na ce ba zan bayar ba, sai kin zo da kanki. Kai waye da har zaka ce sai na taku da kafafuna? Matawalla ne ya ce kar in sake in baki kuɗi in kika aiku, sai kin zo da kanki. Matawalla fa kace. Nafisat, yanzu in Matawalla ya ce zai sauke Umar daga babban kamfani, me zaki ce a haka? Zaki so haka? Zan so haka daga cikin alfarmar mai girma Matawalle, wanda baya taba juyar da hannun kyauta baya. Wai Hajiya, me yasa kuke son ku rika hada Umar makirsi ne? Akwai buƙatar haka, kuma kai ma za ka so haka. A'a, ni ba zan so haka ba gaskiya. Nafisat, ko za ki iya faɗa min kalmar da Nana ta faɗa Umar kwanaki? Idan kana abota da mai sai da turare ko ba komai kayi kanshi. Nafisat, Matawalla ya faɗa min yayi miki mijin aure. Wato ainihin ku subribiɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.